a tafi da rahoto daga najeriya game da shirin samar da wadataccen abinci mai inganta lafiyar al'umma da yaƙi da yunwa wanda shine taken bikin na bana masu ruwa da tsaki akan aikin noma sun ce lokaci yayi da ya kamata najeriya ta mai da hankali wajen bunkasa noma ta hanyar samar da kayan noma na zamani Manoma kullum ma na duhun kai na rashin wayewa da noma na zamani wanda kimon saba da noma ne na iya da kakanni to amma irin wanga rana ne mutum za zo ka ga abubuwa kayan noma na zamani da za ka noma hekta daga bakin har zuwa 20-30 zuwa 50 mai kuma hekta ɗaya biyu da muka saba yi. bayan haka Sila Barma zai gabatar da shirin nakasa ba kasawa ba wanda a yau ya ci gaba da tattaunawa akan wasannin motsa jiki na nakasassu tare da wasu 'yan damban na nakasassu 'yan kasar ghana amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya. jama'a labaran duniya Ma’aikatar lafiya ta Ƙasar Lebanon ta ce, "Hari ta sama da Isra’ila ta kai a yau laraba ya kashe mutane goma sha shida a garin naftahi da ke kudancin ƙasar ciki har da magajin garin garin kana harin ya jikata wasu saboda hamsin." jami'an Lebanon sun yi Allah wadai da wannan hari na babban birnin lardin. Suna faɗin cewa wannan na tabbatar da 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 cewa Isra'ila ke yi ta ta yanzu karkata tana ƙasar prime minister mai riko najib mikati ya ce da gangan ne isra'ila auna wani taro da karamin hukuma ke yi domin tattaunawa akan ayyukan birnin da shirin aiki da shirin jin kai ga mutane da suka matsugunan su sakamakon hare haren da isra'ila ke kaiwa amma minister tsaro na isra'ila yuwaf galland ya, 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 iki a, ching kasa kada ya da yake ziyara a arewacin kasar isra'ila kusa da iyaka da libanan ya ce isra'ila ba za ta dakatar da da take yi wa ba domin bude wata kofar tattaunawa. wani jirgin ruwa ɗauke da rukunin farko na bakin haure da za a tantance su a ƙasa albania a wata yarjejeniya da itali ya isa tashar ta yau laraba kenan domin fara shirin tantance dubban masu neman mafaka na Roma mai tsarkakiya itali ta gina wuraren karban baki guda biyu a albania domon a matakin farko da kasar ta kungiyar tarayyar turai ta dauka domin karkatar da bakin haure zuwa kasar da bata cikin kungiyar tarayyar turai shirin wani yunkuri ne na hana shiga itali ba bisa ka'ida ba amma shirin ya fuskanci sukar kungiyoyi masu kare haƙƙin baladama wanda suka ce wannan wata dabara ce ta hana bakin aure yancin su na neman mafaka. wasu hotuna da kamfanin ɗan labaran rotes ya kafe sun nuna jirgin ruwan sojin italiya mai suna libra tsaye a tashar ruwan. kana an yi ma wasu bakin haure goma sha-shida rakiya zuwa cikin sabar cibiyar tantancewar wanda ke tashar ruwan wanda aka kuma killace da katangan karfe mai tsawo kana aka kafe tutocin itali da ta tarayyar turai ana kara samun tada jijiyoyin wuya akan baƙin bakin a nahiyar turai inda kasashen turai da dama da suka hada da jamus da kuma poland suka tsauraran matakai. Prime Minister in Italy itali giorgia meloni ta faɗa a wani sako da ta kafa da cewa kasarta ta buga misali ne don sauran ƙasashen nahiyar turai su masu biyu sawu da kafa wa irin wa'annan cibiyoyin da ita ta kafa a albania labarai na zuwa muku ne daga nan sashen hausa da murya amurka a birnin washington dc shugaban kasar ukraine volodymyr zelensky ya kira da a baiwa ukraine ga ta shiga kungiyar nato ba ba da wani sharadi ba kana a kuma dauki matakin tsawatarwa wanda ba na makami mai linzami ba ga ayyukan da rasha ke yi yana fadin haka yayin da ya bayyana a gaban majalisar dokokin kasar ukraine yau laraba don bayyana shirinsa na nasara nasara yaki kuma na akan da da take yi mamayar kai. tare da kawayenmu wajibi ne mu sauya al’amura domin kawo ƙarshen wannan yaƙin. ba tare da la'akari da abinda putin yake bukata ba zelenski ya ce wajibi ne mu sauya abubuwa domin tilasta wa putin yankumi zaman lafiya wasu bangarori na shirin wato na wannan shiri sun hada ne da alkawarin shirin sake gine-gine bayan yakin daga da kuma kare albarkatun Ukraine. zelecki ya sha tattaunawa akan wannan shiri wanda ya yi shi a cikin 'yan makonnin nan da shugabanni na kasashen yamma. labaran <laughs> duniya aka saurara <laughs> daga nan sashen hausa na muryar amurka a birnin washington dc Kasa mafita a kan yaƙi da yunwa domin samar da abinci mai inganta lafiyar al'umma shine taken ranar abinci ta duniya da aka yi a yau laraba 16 ga watan Oktoba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke cigaba da ɗanɗana su wajen neman abincin da za su ci na yau da gobe. Matsalar rashin tsaro, ambaliyar ruwa, tsadar takin zamani da sauran kayan aikin gona sun taka rawa a koma bayan da aka samu wajen samun yalwar abinci a Najeriya a baya bayan nan. Wakilin Muryar Amurka na da bayani a cikin wannan rahoton. Majalisar ɗinkin duniya dai ta ware kowace rana ta sha shidda ga watan goma na kowane shekara domin yin nazari da tattaunawa, akan samar da abinci mai inganci da zai yi tasiri wajen inganta rayuwar ɗan adam masu ruwa da tsaki akan aikin noma. Da ke zaman hanya ɗaya tilo, na wadata ƙasa da abinci sun ce lokaci yayi da Najeriya za ta mai da hankali wajen bunƙasa noman ta hanyar samar da kayan noman abinci na zamani domin sauƙaƙawa manoma ta yadda, ko da ƙaramin manomi ne zai iya noma amfanin gona mai tarin yawa da kuma inganci. Kamar yadda shugaban matasa na ƙungiyar bayani manoman mu kullum muna da duhun kai na rashin wayewa da noma na zamani wanda ke musaba da noma ne na iya da kakanni to amma irin wanga rana ne mutum zaka zo e ka ga abubuwa kayan noma na zamani da zaka iya noma hekta daga bakin ɗaya har zuwa 20 30 zuwa 50 mai kuma hekta biyu da muka saba yi matsalar tsaro da tsadar takin zamani da sauran kayan da ake amfani da su a gonaki ya taimaka wajen mai da hannun agogo baya wajen samar da abinci mai yawa a Najeriya. Malam Kabiru mai kashu sakataren kudi ne na kungiyar manoma a jihar Naija ya ce a yanzu an dan fara samun haske a sakamakon samun saukin yan fashin daji a wasu yankuna na jihohin arewacin Najeriya. In gaskiya an samu sauki ko ana kan samun sauki bisa ga shekarun da suka wuce don da za ka ga akwai wuraren da an fi shekara biyar ba iya ko kunya ba yi ba amma bana yanzu an yi noman nan successfully kuma ana ana girbi gaskiya muna yaba mu gwamnati muna kara kiransu su kara ƙwayafin gwiwa da kaimi wurin security da suka ɗauka domin a ga an karkare sauran gurbatattun da suka rage domin in babu abinci ƙasar za ta shiga cikin hali to hukumomi a matakai daban-daban dai sun ce suna ƙoƙari tare da samar da hanyoyin bunkasa noma domin wadata ƙasa da abincin babban ma'aikatar gona ta ahmad wanda wakilci gwamnatin a taron ranar abin duniya da ya ya ce a yanzu sun fara shirin bunkasa noman rani da zai taimaka wajen wadata al'umma da abinci ya ce nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu tattara manoman a wurare mafi kusa da su Domin taimaka masu da kayan noman rani domin bunkasa noman shinkafa a yankunan nasu duk kde da yake dai an samu amfanin gona a wannan damana ta bana akwai sassan najeriya da dama da matsalar ambaliyar ruwa ta kawo cikas wajen yin gaba da amfanin gonar da aka samu lamarin da masu sharhi ke cewa akwai buƙatar ganin hukumomin Najeriya Sun kai masu ɗauki cikin hanzari, Mustapha.